Batun tsakani da Allah zan yi magana akan wayansu matan da za ga sun fito kafin midiya suna yin abubuwan da bai dace ba. Ya kamata karki manta a matsayin ki na ya mace a wani hijabi da Allah ya saka miki. Ya kamata ki dinga yin amfani da wannan hijabin da Allah ya saka don sirrinta jikinki da kuma rayuwanki. Sai ba ki kasance uwa ne ga wayansu. Domin akwai malamai suna gaya mana kan cewar sun ce mafi akasari tarbiyyar yara ya fi karfi daga bangaren uwa. Don su bai Allah ya baki so Allah ki aure ki haifi yara su ga irin wa'annan bidiyon da yake yin shi bai Allah ke kanki baki so ki fito kafin midiya saboda neman wani abu ko neman wani duniya kina zama da kanki mutunci da kuma kima a matsayinki na ya mace. Ya kamata baka Allah mata mu yi tunani wanda suke irin wannan abubuwan mu dina. Ka duba dai kamar irin su wannan Aisha Ibrahim da Jamila Chocolate, ku duba irin abubuwan da suke yi. Kaga baka Allah ga wannan matsayin ka na mai nazari ya tunani da hankali, kaga bai dace ba saboda wannan ba daidai bane a matsayinki na mace, ba daidai bane sannan kuma na mace ko sannan kina musulma ki je kina irin abubuwan, wallahi bai dace ba. Ya kamata mu yi abin da ya dace. Ka gani ku dinga yin abubuwa wanda suka dace kamar irin yanzu a hada kamar irin wannan su Zara Muhammad, kaga tana yin bidiyo amma tana yin bidiyo ne wanda su kamata wanda ba wani da zai gani haka kawo wani fagen zagi akan abin saboda tana abin da ya dace. Tana yin bidiyo na nutsuwa sannan zai kasance faɗakarwa ne nan a gun mai kalla ko kuma abin al'umma. Amma mace ki fito kan media ki fa waka ko wani abu ki dinga girgiza kina abin da bai kamata ba, kaga ai wannan ba daidai bane. Ya kamata tsaka Allah mata ya kamata mu kula mu dinga yin abin da ya dace.